don samun nasarar sheke Devra. Ba yadataccen lokaci muke bukata ba. Muna bukatar rantsatsen makami gangariya. A hanyar dawowar mu daga tsaunin shirwa, kawai sai zaki ruwa ya farmaki jirgin mu. Muka yi duk yadda zamu yi amma muka kasa maganin sa. Kawai sai bara ya tsalle ya fada cikin teku ya dadime sa. Kuma ya ta fada da shi har sai da ya shega. Yadda ka san wani Devra haka bara, ya shege zaki ruwan nan sannan ya janyo shi zuwa gawa. To ku duk me kuke kallo haka ne eh? Kun jijjiga ne saboda ganin yadda bara ya sheke zaki ruwa? Da zarar fadawa ta cikin teku ba wani abin da nake gani face wannan karsasashen zaki ruwan. Na sa hannu na yage kayoyinsa, na burma hakarkarinsa da naushi, sannan na cizge masa haɓa. A hannuna ya yi numfashinsa na ƙarshe a saiɓance. Ƙurillar me kuka tsaya kuna yi? O wai kun ɗauka na samu wani mataccen zakin ne a wani waje? Na ɗaura a jikin kwale-kwale na janyo shi zuwa nan? Ko ku yadda ko kada ku yadda, ban damu ba. Kai ka ji mutum ba, ya kasa shiru sai da gaskiya ta fito. Dan Devra kamata ya zama jarumi. Ta ya bara zai zama lusari haka? To tambayar ka suka yi. Ya suke mu wani irin kallo kamar ba zan iya sheke zaki ruwa ba. Ai sanin ka da suka yi ne sun san ba za ka iya ba. Bara kake ka gaya musu cewa ka janyo gawar zaki ruwa tun ma kafin su bude baki su tambaye ka. Wuce da Allah. Kai fada. Yanzu na ga matan gidan Buba a ta gabar farin dutse suna magana da wani wai da ya ce musu yaga kayan Devra. Yana ta musu bayani suna can sai an jima. Kai, mun ji wai jiya da daddare. Ka ga Devra a tsaunin Kwanso. Da gasken ka gan shi? Dama yau da safe ne na hau sauri zan yi itace. A wani waje haka sai na ga alamar an yi girki. Sai na ce da yadda aka yi Devra ne a nan gudda da daddare. Sai me kuma ka gani? Gaya mana gaskiya. Ka ga Devra? A ran ki dare. Amma dai akwai alamun sawa a wajen. Gudun da ya ba wanda zai sake ni ya je a dare wancan lokaci. Ni dai kam ina da tabbacin cewa Devra ne ba ta dai a wajen can. Ku wuce mu tafi gida. Ku wuce mu tafi gida nace. Ku shigo. Kowa kawai na ya dauke ki a matsayin kin haukace. Ke a tunanin kin dauka dan ki bataye ne? Neman shi kike kamar ya bata ne a filin baje koli. Inda ya tafi wani aikin ne da zarar aikin ya kammala da ya dawo. Danki ya tafi ne saboda ya doke akan alƙawarinsa. San ba zai. Kar ka ce ba zai dawo ba. Wallahi yanzu wannan jikin sai ya faɗi. A kowace rana ina ci gaba da rayuwa ne bisa tsarin dawowarsa. Ko shi tekun da danki ya faɗa ya tafi kullun sai ya dawo ya lashi bakin gaba. Shekaru da yawa sun tafi. Amma ko da so ɗaya ya kawo ziyara? A kowane dare yana kawo min ziyara a mafarki. Na ba zai tsallako su. Ya tsaya a gaban idanuna ba ne. Zai dawo. Na fahimci uzurin kaka. Amma ke me yake damun ki? Wanda ya tafi sai ya watsa da iyalansa ke biki hakura da shi ba har yau? Devra ba watsar da iyalansa ya yayin da ya tafi. Ya tafi ne don jin duka ƙauyuka hudun na iyalansa ne. Kamar dai 'ya'yan kunjara da Devra, shi ma ɗan baira ya girma. Ya zama mutum. Zan dawo watan gobe. Kai dai ka kasa rabuwa da Chandra na. Ka ce kuna tare har abu da fasura. Alsauji. Hakan sai dai da tanga 'yar wajen raya ba kawai. Haba nake ta zamo tawa. Kai sai na fa, na ji 'yarka ta samu haɗin aure. Dama na zo da ne magana da Tanga dangane da wannan al'amari. Me yasa za ka yi magana da Tanga a kai? Ita ta samu muku abokin haɗin? Nemo abokin haɗi kuma rusa komai ta yi. Jiya siriki na gobe daga zuwa shagon tela shine ya kallara ya ga 'yarka Tanga. Ita ko har ta kallon shi ta kashe mishi ido ta yi mishi murmushi. Shi kuma ya ɗauka san shi take yi. Yanzu baikon da za a yi gobe. Ya zo ya ce a ɗaga. So da ke na ji manufarta a kira ta fito. Wannan lamari ne da mata za su tattauna su warware tsakaninsu. Kai ka ga zo mu bannan. Ni zan iya warwarewa da kaina. Tanga, ke Tanga. Wato kin lalata rayuwar ƴata. Kin zo kina ta wanke gashin ki cikin nishadi ko? Ni yarki ba bata mata rayuwa nayi ba. Raba ta ne da bala'i. Murmushi na ne fa kawai yasa ya rikici har ma ya ce ya fasa auren yarki. Ki duba fa ki ga. To da a ce a haka ya ganni. To da ya rabu da ita ma bayan ya aure ta. Ta yaya zama haɗi mai kyau? Da Allah ki je ki samu yarki ki mata bayani da kyau. Da dukkan alamu ba za ta bari kowace budurwa sa'ad ta yi aure ba. Lallai ki sarrafa yarinyar nan ko wannan abu ya zamo fitina. Tanga wai so nawa zaki wannan abin ne? Me ya karuwa ki a ɓata haɗin auren wasu? Mama, wai me ya asalin abin da 'yan matan ƙauyen mu suke so? Kowa yana son sauƙaƙƙen miji ne mara wuya sha'ani. Amma ni kuma ko gwarzon namiji nake so. Tanga mayaƙi take so wanda zai yi matuƙar ɗaɗa ta da ƙasa. Yanzu idan na rasa miji irin wannan ya je ya zamo na wata, to ni kuma ya zan yi kenan. Idan sauran 'yan matan suka jira ni na samu nawa mijin. To su me asara su me za su rasa? Babu abin da za su rasa. Wuya waɗannan suka lalace ne. Kika malar dan hannu na ta baki? Saboda ka dora man hannunka ne. Ko ba komai dama wata hakan za ta kasance. So nawa ne zan daya maka sinu? Zai yi tunanin baka dama ne kada idan har na rasa bara. Dan jira na kaɗan ne ba za ka iya ba? 'Yan gidansu suna ta matsa masa akan ya aure 'yar uwarsa. Da zarar ya samu fayyacewa da gare ki ita ma sai ya fayyace mata.
Ya dai meta? Yadda a kullum rana ke sumbatar gashi na yanzu gashi na ya riki daya koma ja. Yayi kyau kuwa? Kamata yayi riritawar 'yan mata ta sanya ka ja. Amma ka zo kana wata magana rana ko wata na sumbatar ka wani zancen banza ne wannan. Wai fushin me kake ne haka? Me faru? Haushin me kake ji? Ba wani sabon abun bane ai. Kawai ya ga Valli ne shine je ya mata madi. Ita kuma ta ce matsayin ta sai da lamar ya karki tsakaninka da Tanga. Ka tsaye da magana man akan wacce yarinyar Tanga. Ta yadda rayuwa za ta samu fayyacewa. In ba haka ba ita Balli idanunta na kanka ne. To kai kuma bayan ka san tana so na ta ya zaka aure ta malam? A idanunta nake kan naka ba wai ita kanta ba. Tar kasa mun bawa kawai. To ko me abin kazanta a shaukin soyayya? Yarecin nan ma, nan naki bai warke bane har yanzu? Har yanzu kina ta amfani da magani? Idan aka kauda baƙin lamirin ƙauyen nan ba za a na rashin lafiya ba. Magani ba zai yi tasiri ba. Me yasa zaki yi watsi da magani? Ki rike wani shashashan camfi A wai me na faɗa ne haka to? Ya tsoho ta harare na haka. Da Debra na nan, da ya ciyo gwamzawar Ayu da Puja, sannan ya ɗauki makaman a kansa. Sannan ya tsarkake gaba ɗaya ƙauye daga duk wani baƙin nufi da kuma sihiri. Abin da ta yi da shi kenan. Tunaninta shine wanda ya fito daga wannan tsatsa mai kima a ce bai san darajar waɗannan makaman namu ba. Wannan asarar mu ce ma'anar kallon da ta ma kenan. Idan 'yan yammaci suka zo ku ba su jirgin za su ba ku kuɗi. Na ji wasu taɓan da ta ji ta miki bala'i. Ke kuma abin mamaki madadin ki aure bara kin je kina harbi wani gum. Shi fa wancan kamannin baban kawai ya ɗauko ba jarumtarsa ba. Da gaske? Kullum ba shi da wayo ga tsoro to ya za a yi ni da shi mu jitu. Abin da kamata ya yi idan na hango mijina daga nesa gaba ɗaya zuciyar Tanga. Daga ciki dole ta tumbatsa ta yi ambaliya. Tanga in dai biki yanke hukunci akan bara ba abubuwa za su da malmale. Wancan mai tasi nudin duk inda ya gani haka zai ta'addaba ta. Shi ne baki kashe mishi tafi ba? Kan me zan mare shi? In tashi ne ta zo ta fara son bara suka yi gaba tare. Sidu ne kaɗai zabin da ya rage To min. ai kawai sai ki bashi haɗin kai. Me yasa zan yi hakan? In karshe ta zo ba ta son bara, karshe dan dole ba zai yi jikinsa zai yi ba ko baya so? Kayya, abin kuwa daɗin ji. Yanzu ke da yin ciki bara, ke kuma sai ki je ku haɗe? Idan kuma ta amince da shi kuma Sinu yana jira ku daidaita. Kai co, ta yaya za ki fahimci wannan yar uwa? Shekara da ya fi kife da kawo kai aka auren da ke aka wuce wajen. Komai ma ai za ki iya faɗa. Mu game da sauran kuruciya amma ayya ba mijin. Shekaran jiya muna dawowa daga wajen kamun kifi a teku. Sai ga zakin ruwa a jirgin su bara. Wallahi haka bara ya tsalle da dame shi da kokawa har sai da ya kashe shi. Wawai, kina nufin bara namu? Eh mana. Kuma haka ya jawo gawar zakin ruwan nan da kansa har bakin gaba. Ashe akwai abin a jininsa. Tabbas abin na jininsa. Na sani tabbas akwai shi. Ai na san shi tun muna yara. Akwai abin a jininsa. Wayo ni yasu. Kalli yadda yake tafiya kamar zakarar gwarzo. Gaba ɗaya na jijjiga kuma an burge ni. Sanu Tanga, fata kina lafiya. Na ji wai ka fada teku, ka kashe zakin ruwa da hannayenka, ka jawo shi zuwa bakin gaba. Karsashinka da jarumta duka na san da su. Ai abin da kika gani ba komai bane. Wato akwai ababen gani da yawa. Da alama fa ciniki ya fada. Yanzu da gani sai ke. Dama ina so na bada kyautar wancan jirgin ga mijina na gobe. Yau din nan na gama hada shi. Yayi ma kuwa? Gaskiya yayi kyau. Amma me yasa naga ka zo nan? Ai da ka kira ni, da na taho na same ka. Daman na zo ne na ga Rayan fa. Wayo, har ka kai mataki wa babana magana dangane da mu? To ga wannan. To Rayan fa. Me ke tafi da kai kuma bara? Dama Ayu da Puja ne ya karato. Shine nake so na yi magana da kai akai. To me kake nufi da hakan? Wayo ni Asu, yau din nan fa ina ganin numfashi na zai iya daukewa. Ga gwarzo na nan. Yana shirin gwabza faɗa Ayu da Puja. Kana shirin gwabzawa ne a cikin da'ira? Me kake faɗa haka? Ka kwalbe ne da safen nan? Ta san shiga da'irar gwabzawa. Ai shege ne za su yi. To ni ma dai tunanin da na yake. Yo, me ya faru Tanga? Dauke. Hannu. Kowa baya jin daɗi saboda ƙauyenmu ya jima bai karɓi makaman nan ba. Ina ga ko za mu je mu samu Baira mu ɗan roƙe shi a wannan karan ya bamu makaman ba tare da an gwabza ba. Wallahi tsoro nake na tunkare shi ni kaɗai. Ina sa ran ko za ka ɗan raka ni. Shi ke na muje. Dauce hannu. To me yasa? Wancan mahadin ya tsinke. Kai ka bari na yanka slippers dina. Dama ina sani. Na san baya da abin a jininsa tun farko. Dama na san bai dace da ni ba. Tun muna ƙananan yara. Na san ba komai a tare da shi. Wai me yake kallo haka Rayan fa?